To, ke ya ne? Good afternoon all. Gaisuwa take yi. Yawa barka yawa. Sannin ki barka. I came here all the way from the city. Wai ta fito daga can garin masu. To madalla. To. Masha Allah. We all are human beings. Me gari? Ta ce dukan mu nan kwayan wake ne. Me gari? Har da me gari ke ga wannan magana. Kai me gari ya ce shiru. Ka ji magana da kyau kuwa? Wannan kuwa mai gari na jiya. Mu kwayoyin wake ne? Yi. Shin ka ji magana da kyau? Mai gari na jiya fa. Ga kunne na. Ƙara kora mata jawabi. What is going on? I want all of us to bring our heads together. Jiya ta yi fa tana son kawunan mu duka. Ke? Ranka ya dade kawunan. Wannan ku tana da Kai kuma? To, Kawuna kamar ya? Kawunan mu duka ta ce a kawo. Kun shiru. Kawuna? Shin ka ji magana da kyau? Mai gari na fa jiya ga kunne na. Har da kaina? Mai gari ta ce a kawo kawunan duka. Har tambayin ta dai. Who? the children, Daga kan yaran the adults, har zuwa manyan the women, da matan men, har da mazan su. the chief, and even his wife. Wai har da kan mai garin har da na matan shi. A kawo matan, a kawo matan. A kamo da baya, a kamo da baya. Kai ya hake? Ai kai ba sani ba. Ana ta ana magana kan da a tare kan matan mai gari. Kai ba matan mai gari ba hanya garin matan mai gari. Kai la ma wata baturi a cikin da binni. Wata kuma ina zuwa. Sanyo. Wai no. Ai lafiya. Sannun ku dai. Sannun ku. Sannun nan gari. Daga magana sai guduwa. Da mun gina da Hausa. Ke bai wa Allah. Me yasa ke bukatar kanmu? Ba haka ba. Ba haka ba? To yaya ne? Shine ya fada.